kusan wani abu tumfafiya, lalle, ganyen magarya, ganyen gwanda, aka yi blending ɗinsa. Kuna ji na? Idan aka yi blending sai ki shafa a fuskan. Idan kika shafa sai ki bashi na minti 15. Sai ki samu tishu. Kuna ji na? Sai ki dinga gogewa. Ana goge shi a hankali a hankali. A rama ɓare shi za a yi duka. A cire bayan ko a cire bayan. Amma mun so da an yi dilkan nan wallahi. Jiya na faɗa. Jiya ina karatu musamman na tsaye haka kai injiniya? Lalle. a saurara mana. Lalle. To amma sai ku ce me measurement din? Yanzu kamar misali a darasi da muka yi, don ni ba a nan ne sallah ba, a hanya da muka tsaya aka yi wa mata darasi, sai amiran ta ce mun malam, na ce na, ta ce wallahi da sallan nan sai da wannan dilkan ya fi kunshi yawa a cikin 'ya'yanmu da mata 'yan uwanmu. Ta ce saboda jikin sai dawo kaman kwalba, wasu ƙananan ƙuraje da wasu abubuwa duk sai ya tafi. Sannan kuma yana sa gashi ya yi tsayi ya yi duhu, amma da izinin Allah. Matsalan da kike da shi na ƙaiƙayin ido, hazo-hazo, dandruff, ba abin da yake removing ɗin dandruff kamar wannan abin da aka faɗa. Akwai wani abu da mata yake fito musu a jiki, a turanci ana ce masa stretch marks. Wannan dilka yana wanke shi, yana goge shi, yana rage shi, domin shi abin da yake karfafa shi in ji kansa, in kina da kiba kuma kina shafa mai karfi wanda ya fi karfin fatanki, sai dinga bubbudewa irin nan irin nan irin tumbi. To yanzu wannan na gwanda, muna so ku ware mana mata guda uku a can masu ulsa, guda uku rak, kuma ba a samu wanda take da kishiya su zama su hudu a wajen mijinsu. in muka ce mai mata ɗaɗɗaya ne to za ku cika wajen, amma aka ce wanda suke su hudu ta iya yiwa baku da yawa. In babu kuma a nemi waɗanda suke manya masu shekaru masu lalura guda uku su koma, saboda an yi maganin. Dama jiya abinda muka ce, kuna ji? Muka ce da an samu, ku saurara ku ji, zan yi fatiha in tashi in tafi. Kuna ji na? Dama abinda muka ce jiya, muka ce a ware mana masu ulsa, sannan kuma cikin maganin da za mu yi magana na uduyi a ware mana, sannan mata masu ciki akwai shawarin da Hansa ta bayar, ta ce tun daga cikin wata ɗaya in Allah ya shiga cikin al'amarin har ki sauka ba za ki samu matsala na laulayin ciki. To ina lalla, ina ganyen gwanda.